How far now? How far now? How the area now? It's in the open. Come, do you know what? What? There are those guys, those two guys in this area. I don't know what they want from me. And I don't understand what they are saying. They can't speak English. But why didn't you tell me that in time? I forgot. There are two and these guys are tormenting me seriously. I'm telling you. One of them look wretched. The two of them are wretched looking. One of them is Why didn't you? Yawa. The two of them. Oh, what about this? Yes. Yau ne ranar rahin mutunci ta duniya. Yau ne ranar cin ubanka ta duniya. I don't know them. Kai. Yes. Yau ne ranar rahin mutunci. Yau ne ranar zan cin mutuncinka. If you kai. Wala ohanka ko FCC yake. Just please, I know your name. Na know your name. Ba freezing anan babu, ba freezing. Kwata babu ita anan gurin. Iya mu ne Hausa kawai nan gurin ga maka gaskiya. Na know your name. Kaga wannan irin masu gashin nan? Su ne in suka zo gun budurwa buhe mata kunne suke zuwa. Kai Wai kai? Ni? Ka kira mu da barayi. Kai. Of course. Ban Allah kai, zaka jin ga ma in kana son rahin mutunci tantagariya. Na fi FCC rahin mutunci bilal da ilahwa. I think you already know them. I don't know them. I don't know. You don't even know them. I don't know them. Ai aure babu standa a nan gurin. Ba gidan takalmi. Aure ni da ke gani za mu aure ƴaƴan Allah ya taimaka. Mu zauna lafiya kullum. Wait, I don't even know them. Okay, so now you can understand their language. So please ask them. What do they want? Ask them. Ask them. Kaji har yanzu kai din ne dai akan abun nan. Ni ne akan layi yaro na. Ni ne a network. Ka san me kake cewa? Ke wa haɗa ki da kafiri. Wannan ai kai na sallah dan uwar kai. Kana sallah kwa? Kana sallah? Kaga stop saying that. Is that not what? Ka ci uban kai ina magana kana magana. Sir, ask them in Hausa. I want to understand. Abokina suke so. Wannan kaga mun yi alƙawarin aure da ita. Kaga yi wannan da yake sa baki ka ma yadda da addinin sa. Ni wallahi bai yarda da addinin sa. Wannan ba sallah kwata da ganin sa. Me sallah ba tara wannan gashin. Me kike so a wajen mu? Me sallah we are just leave them there. Libin work. Ya tafi. Har da wani wai turanci yake wai liba. Uwar ka ga liba. Ba liba ba English ba liba. Me kuke so? Kaji mu ne na hankali wai turanci ne wai turanci ne liba mu mutun ne liba. I will aure tace tana so na I love you. I will I don't understand. What kind of nonsense? Yeah, what is he saying? I just want to understand. Ka ci ubanka wallahi. Wai dan ce muka zo ko kuma gunsa muka zo. Kai ban nan gurin. I don't even know you. Ban nan gurin ko ran kai baci. Baby I like you so much. My name is not baby. I'm going to deal with you, okay? My name is not baby. Please, ya gama diga. Wai tace ai taba baby mata ta ce. Oh, haka ne. I love you. Let me tell you what. If you just let If you don't ubanka, if you tun ubanka, if you ya yake sama magana a zancanka, yake sa baki. Ina faɗa will love you. Da Allah mu raka dan nan. Why? Why I threat you? No, wait. Allah I love me. Okay, you're saying that you love me. Ba wani duniya. What is he saying? You're saying that you love me. Hey, I love you. Okay, you mean you love him? Just you. Me, I love you. Agona. Kiss. Wannan fa ba ko haka ba ba dai. Wait. No, me I'm just leaving come. you. I'm just leaving you. Come. Do something for me. Please ask them in Hausa. Ask them what do they want so you can tell me. Wai ka san wai wannan wai? Ni auren ta nake so in yi. Ba na san daga irin ku kuna zuwa gurin kai da ƴan iska ne kai. Ba ka sallah kai da kagadin ka kafiri ne wallahi. Billahi duk uban da ya kalle ka san kafiri. Kaga. What is he saying? Wannan fa da kake gani shine yake fasa buta a masallaci. Barawo ne ma kai dan uban. Ba zai sallah. Ko ina ke dan uban. Ina ci uban sa wallahi. Kaga da kada kai fa na dauka mangari zaka kana haka. Kai wannan I love you. If you aure na ni da ke alƙur'an you no rabuwa da ke har abada. Na yi ƙoƙarin korasa. Ki yadda da zaki aure ni. In Allah ya sa na aure ki. Kaf duniya wallahi ba zan ƙara mata ba. Hey, you know what? I seriously don't have the time now. So please go. Kanu, Mala Kanu. Ta ce turo baba. Ta ce turo baba na kwana kusa. Kuma ta Get out, I don't have your ko ba time, abinci please. za ta zauna. Ka gani? Ko ba abinci za ta zauna. Kuma in na aure ki kin san Allah. Zaki ci ƙaura. Zaki ci farar da baba. Just go. I don't have your time. Get out, please. Go. I don't have your time. Huh? Baby. Allah dadi. Allah dawo.